Dan Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyo. Ku tsaya ku saurari wannan bidiyo da kunnen basira. Ku ji abin da waɗannan wani saƙo mutanen nan suke isarwa. Dan Allah ku tsaya ku saurari wannan bidiyo da kunnen basira. Ku tsaya ku saurara sai ku yi comment. Ku tsaya dan Allah ku tsaya ku saurara ku ji. Dan Allah ku tsaya. Ni inna lillahi, dan Allah ku tsaya ku saurara ku ji. Kun bani ku tsere ga sunan tsaye, to yanzu ba wannan kaga sai an gane mu da ido da ido. Na rance da Allah shi muka ci, tsakani na har da Allah da ya halicce ni. To waka hana mu. Kan bala'i kun a daina kisa. Bidiyon hannu kai. Yanzu ni ne kwada ma wani dan majalisa wanda zaka wuri na yana ji ina zaune kamin kuyi wannan abun. Barayin da a wurin birnin Gwari suna kira na suna bada shawara. Barayin da a wurin Maru suna kira na suna bada shawara. Barayin da a wurin bayan ruwa suna bada shawara. Wurin Kyafe suna bada shawara. Yi bidiyo buzu. Gaban shi muna magana wasu na cewa a inga titi yanda shigo jihar Zamfara a yanki. Gaban shi suna faɗi suna cewa duk da titi ya hito jihar Zamfara a dace shi gaban shi. Ina bada magana wasu suna bada magana wasu na cewa ga ai haka nan. Ka tambaye shi an yi ko ba ai ba. Ya Najeriya. Duk inda aka yi kaka ko tura sai a tura. Ya Najeriya. Ai kuma sama ka talla ya gusa ma. Wallahi sai kun Ko isko shi. Mun kora talaka. Yanzu aka waga dokar. Yanzu a gidana nan na tuna koshi. Kaji kawai ake yin su. Nama kawai ake yi ne. Sannan wani shinkafa kawai ake nomanta. Dawa kawai ake nomanta. Gero kawai ake noma ne. Masara kawai ake noma ne. To ta yaya za a yi a toshe abincinmu? ko ma za mu zama ai Allah. Ta yaya za a yi a toshe abincinmu? Sannan sassan Najeriya sabon hannun ga kai dole. Sassan Najeriya har kudancin Najeriya babu inda ba mu da yarori waɗanda ke wannan haraka to ta yaya za a yi wallahi yana yi wallahi ba ka da masaniya Ja sarka ya gehe da ita. Ja mai sarka. Can wurin kudancin Najeriya inda aka kori kudaden nan. A ja mai sarka kai, ja mai sarka. Da ku tsaya ku saurara. Ku bayyana min ra'ayinku a comment section.